Idan na tura ka fa. Da kayan? Ba, ai da baki mun adalci ba. To kan ɗauke su. Bidiyo ne fa. Ke da zaki shiga? Wallahi sai dai mu faɗa tare. A'a to na fasa tura ki. Dirka an ɗautar gawanki. Wai sai ka kaya za ki yanko mana. Me haka? Ka wasa karin jika ka. Na nawa kuma? Karfe na ɗan dubawa na. Yanzu 11 ne ina ga tayi. Kai! Zara zaki min kisa. Wanda Zara sai ki je ki ci ai. Idan kin iya ruwa wallahi ki zama je mu faɗa daga can wallahi duk wanda ka iya. Zo ban iya ruwa ba na.